ai ne ban ga sawun mashin ba. Dan gwari dan gwari dan gwari we waka ce ha waka kuma waka nace ibro kon ni ne baka ga jama'a na fita ba. Yo ni ban gani ba. Allah ya auna arziki. Allah dama ya cikin mu arziki. A cikin sa muke. Yanzu na ana yihu ku zo gidan dan bari ku zo gidan. Yo kuma na ni duk bata hafan ba da komun mahin dina da Allah. Mashin to ban da komun mahin dina da Allah. Maka yin da yayi ba. Kai da komun mashin dina ka kare na mu wayo. Ka ji mutumin banza da wani naga jama'a ina ruwana da su guri na suka zo. Yanzu nan mata na gama wancewa. Allah an sa sabulu da soso an wanke shi gaba daya. To ban gaya maka yin da abu ya faru ba. Na dawo ban gan ka ba. Sana so bari zo gida da mashin tun da ka san gida nan. Ina shiga da mashin ashe daga waje birci ya lalace. Na kama birci babu. Ba sai na nufi rijiya ba. Mun na tafi rijiya na ga gaba daya zan fada sai na selle. Garin kama mashin da hannu. To sai mashin ya wuce sai na kama wannan. To saboda yayi dirty shi ne mata na ta wance. Shi mahin din ya huce rijiya. Ina rijiya. Kai kuma baka huce rijiyar ba. Gaskiya Allah ya taimako na yi selle. Kuma akan mahin din kake. Akai ni ce. Shi ya fada kai baka fada ba. Allah ya taimako ba yi asara biyu ba. Kaga da rai da dukiya gaba da ya tafi. Amma a dan dukiya ya wuce. Rai ya saya. To rai zai kawo to ran ba na bane mai amfani. Tunda ba na bane ran. Betin titi na da yawo na rijiya ba ta ba yin ya san shi ba tun da kaka mu ya mutu. Wani mutum ne an cira izo yi yasa da ya shiga an jawo guga daya ba kara ji labarin shi ba yau shekara uku. Rijiya ma ba ruwa wani ne an haka ana kwashe ruwa ciki. Kai na ni fa nan Bahaushe ne ba fa wani gwari bane ni fa. To. Kakkare na mun wayo. To gwari banzan. To. Tun da ka hada ka rike. Allah ka hada ka rike. Allah ya auna zici ya asara bai gaba da ya ba. Ai hina nace ka hada ka rike. Ko wuri masu sikeli a dan sa za samu ko dare. Ka rike ni dai ka nuna kuma an magana ka na da dai ka zauna a cikin Hausa amma Hausa bata ishe ka ba. Ma zana cici Hausa na ji Hausa sosai. In haka ne a Katsina ka san kofa nawa ce? Kai na zo na Kano na zo na Katsina na zo na Talata ne feri ka san don nisa. Ba ka san shi ba. Dan Musa ake cewa. To na mence ni. To a Katsina kai ka san ko ban Katsina? Kai ina ka sani? Ka san ko ban Guga? To a den ka san Katsina sosai daga ko ban diri zuwa ko ban din saka nawa ne a mashin. Sai ka ashar wannan kai sai ka ashar. Hai kaji. A den mi magana yanzu za ce mi basa. Ashe da zahi. Ina fata baka ji zahi ba dai. An doka an ga maka gbari banza ni. A dai magana zai ku ce gbari. Muma wani muna da hankali, muna da dabara, muna da wayo. Tun da mun zo na Hausawa, mun boye Hausa, mu ji Hausawa mu hada da namu sai zama biyu.